Yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasdin yana ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe da suke da sarƙaƙiya. Fahimtar tushensa abu ne mai wahala, kuma ya danganta da wanda yake baka wannan tarihin. Na yi amfani da kafofi da ɓangarori daban-daban domin bincike mai zurfi akan abin da zan baku labari akan shi, wanda shine asalin tushen abin da ya janyo silar faɗa tsakanin Isra'ila da Falasdinawa. Domin fahimtar wannan sarƙaƙiya, dole mu koma baya shekaru sama da 130 da suka wuce, kafin farkon ƙarni na 20, wato 1990. Yankin da ake kira Isra'ila da Falasdino a yau yana ƙarƙashin mulkin daular Usmaniyya. Mutane da ƙabila daban-daban ne ke zaune a nan, amma mafi yawansu musulmai ne, Larabawa da ake kiransu Falasdinawa. Shekaru ɗaruruwa 'yan asalin yankin ne, akwai Kiristoci da kuma Yahudawa 'yan kaɗan, amma kafin sannan a ƙarshen ƙarni na 1800, wasu daga cikin Yahudawan Turai suka kafa wata ƙungiya mai suna Zionism. Ta taso a tsakanin Yahudawan Turai. Sun kafa wannan ƙungiyar duba da tsananin wariyar addini da ƙabilanci da ake nuna musu a duk inda suke a duniya. Wannan ƙungiya ta Zionist sai suka fara ƙoƙarin kafa ƙasar Yahudawa a ƙasar da suke ganin ita ce asalin ƙasar Yahudawa, kuma suka ɗauke ta a matsayin ƙasar kakanninsu, wanda a wannan lokaci ake kira Falasɗinu. Yahudawa sun yarda cewa Allah ne ya yi musu alƙawarin ƙasar Isra'ila. Suna kafa hujja da ayoyin littafin Attaura, kamar ayata Genesis aya ta 12 Sura ta 1 zuwa ta 7, Genesis aya ta 15 Sura ta 18 zuwa ta 21, Genesis aya ta 17 Sura ta 6 zuwa ta 8. Duka suna amfani da wannan ayoyin domin kafa hujja akan cewa alƙawarin Allah ne a kansu domin mallakar ƙasar Falasɗinu. To bayan yaƙin duniya na ɗaya, daular Usmaniyya ta rushe, sai ƙasar Ingila ta karɓi iko da ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya ta wannan lokacin mai suna League of Nations. A daidai wannan lokacin kuma, Ingila ta yi alƙawura guda biyu masu cin karo. Ɗaya ga Larabawa akan za su sami 'yanci dukkansu, wanda cikin wannan alƙawura har da Falasɗinawa aka yi wa. Ɗayan kuma ga Yahudawa akan za ta taimaka musu su kafa ƙasarsu ta kansu akan wata yarjejeniya mai suna Balfour Declaration ta shekarar 1917. Daga shekarun 1920 zuwa 1940, Yahudawa sun ninka yadda suke gudun hijira daga yankunan duniya zuwa ƙasar Falasɗinu, musamman bayan tsananin ƙiyayya da Yahudawa suke fuskanta a Turai da kuma kisan kiyashi da ake yi musu. Tun daga wannan lokacin, rigima ta fara afkuwa tsakanin Yahudawa 'yan gudun hijira da Falasɗinawa. Sannan Falasɗinawa suka fara hana siyarwa Yahudawa filaye a ƙasar Falasɗinu. A lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, tsakanin shekarar 1939 zuwa 1945, Hitler sai da ya kashe Yahudawa sama da miliyan 6. Ya ɗauki alwashi da burin sai ya ƙarar da Yahudawa a duniya duk inda suke. Hitler ya zargi Yahudawa cewa duk bala'in da aka gani ya afku a duniya, to Yahudawa ne tushensa. Sannan su ne suka yi sanadi aka ci galaba a kan ƙasar Germany a yaƙin duniya na ɗaya. A shekarar 1947, shekaru biyu bayan kammala yaƙin duniya na biyu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da wani shiri domin kawo ƙarshen rigimar Yahudawa da Larabawan Falasɗinu ta hanyar raba ƙasar gida biyu. Aka ba wa ƙasar Yahudawa kaso 56, inda ƙasar Falasɗinawa aka ba ta kaso 43 na faɗin ƙasar, yayin da birnin Jerusalem, wanda yake da faɗin ƙasa kaso 1, ya zamo ƙarƙashin mallakin mutanen duniya. Shugabannin Yahudawa sun amince da wannan rabo, amma shugabannin Larabawa sai suka yi amincewa, suka ce san babu adalci a cikin wannan rabon. A shekarar 1948, masarautar Birtaniya ta janye gaba ɗaya daga ƙasar Falasɗin, ta bar Yahudawa da Falasɗinawa da Majalisar Ɗinkin Duniya su sasanta kansu. A lokacin ne Yahudawa suka ayyana kafa ƙasar Isra'ila mai zaman kanta, wanda take da Firayim Minista mai suna David Ben-Gurion. Nan take ƙasashen Larabawa 5, Jordan, Egypt, Lebanon,
Siriya da Iraki suka kai mummunan farmaki ga ƙasar Isra'ila a ƙoƙarinsu na ganin sun mamaye ta, sun ƙwace ta, sun shafe ta, sun rusa ta daga ayyana kanta a matsayin ƙasa. Isra'ila ta ci nasara a wannan yakin, har ma ta yi nasarar ƙara faɗaɗa yankinta fiye da yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bata. Fiye da Falasdinawa 700,000 ne suka gudu ko aka kore su daga muhallinsu saboda wannan mamaya da Isra'ila ta yi. Wannan abin shine Falasdinawa suke kira da Nakba, wato masifa a yaren Larabci. A shekarar 1949 an tsara yankuna domin yarjejeniyar tsagaita wuta. Ƙasar Jordan ta karɓi iko da yankin West Bank, wato gabar yamma da gabashin birnin Jerusalem, sannan kuma aka ba ta ikon kula da masallacin Ƙudus, wanda a dacan Falasdinawa ne ke kula da shi, yayin da ƙasar Egypt ta karɓi iko da zirin Gaza. Amma fa a wannan lokacin an shafe ƙasar Falasɗinu, kuma dai ba a samu zaman lafiya ba. Wannan shi ne kashin farko na tushen abin da ya faru tsakanin Isra'ila da Falasdin. A bidiyo na gaba za mu duba manyan yaƙe-yaƙen Isra'ila da ƙasashen Larabawa a kan ƙoƙarinsu na tabbatar da kasancewar ƙasar Falasdin. Wane salo Larabawa suka yi aiki da shi, wane salo Isra'ila ta yi amfani da shi har ta yi nasara akan gamayyar ƙasashen Larabawa a dukkan wannan yaƙe-yaƙen, da yadda wannan yaƙe-yaƙen suka canza yanayin Gabas ta Tsakiya har ya zuwa yau. Na gode.